Masu sauraro kamar da yadda kuke ganin wayannan bidiyoyin dabbobin su ne dai yayin da jami'an tsaron kiwon lafiya suka garzayo kwatar 'yan awaki da ke unguwa uku a nan cikin garin Kano yayin da suka yi awon gaba da wasu dabbobi yayin da jami'an suke tunanin cewa ana yanka dabbobin da kuma sayarwa al'umma dabbobin ba a bisa ka'ida ba. Masu sauraro sai ku ci gaba da bibiyan mu domin samu sako muku cikakken wannan bidiyon da kuma irin yadda al'amarin ya auku, haka zalika da kuma yadda muka tattauna da manya-manyan shugabannin 'yan kasuwan da kuma jin irin tabakunan su game da irin wayannan dabbobin da jami'an kiwon lafiya suka zo suka yi ram da su. Amma sauraro kafin mu kai ga sake muku bidiyon da kuma tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kama na ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da ƙararrawan sanarwa domin hakan shi ke ƙara mana ƙarfin gwiwa gurin zaƙullo muku ingantattun labarai masu tushi da kuma asali. Haka zalika kuma hakan shi ne zai dinga ba ku damar ku dinga samun labarai masu tushi da kuma asali da ɗume-ɗumen su. Ku dai kawai ku danna subscribe ɗin da ƙararrawan sanarwa kamar haka. Masu sauraro kamar da yadda muka ɗan zaƙullo mu kaɗan daga cikin bidiyoyin da kuma irin hotunan dabbobin da jami'an kiwon lafiya suka garzo cikin kwatar gurin da ake yanka dabbobi ne awaki da ke unguwa uku a nan karamar hukumar taron local government a cikin jihar Kano Dabo. A sauraro kamar yadda kuke ganin dabbobin, muna so dan Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan wa'annan abubuwan da jami'an kiwon lafiya suka shigo kwatar suka yi. Shin kuna ganin hakan ya dace ko kuma a'a akwai wata manufa yin hakan? Inda da jami'an tsaron kiwon lafiyan suna zargin akan cewa ana gudanar da yankan dabbobin ne ba a bisa ka'ida ba, kuma kazalika ana zargin dabbobin suna fama da wasu cututtuka ko kuma wannan ma ba su dace da a dinga yankawa ba. A wani bangaren ma dai ana tunanin kamar ana mis da mushoshi ta dai sai dai yadda bincike ta kaya. Amma masu sauraro muna so dan Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin game da irin wannan abubuwan da jami'an kiwon lafiya suka zo su gudanar a nan kwatar unguwa uku wato 'yan awaki gurin da ake yanka dabbobi.